Assalamu alaikum warahmatullah. So wannan shine ci gaban bidiyon mu akan technical analysis SMC strategy da muke koyarwa. So a baya mun yi magana akan candlestick, bullish da bearish da kuma indecision. So yau ne za mu shiga asalin karatun da muke so mu fara yi akan SMC strategy, wancan kamar sharan fage ne. Wannan shine za mu shiga bidiyo na farko wanda zai kasance shine asalin SMC strategy da za mu koya. So abu na farko shine kamar yadda kuka sani cewa za mu rinka analysis ne a cikin trading view idan muna so mu yi spot trade ne ko future trade. So za mu rinka analysis ɗinmu ne a cikin trading view, domin a nan ne za mu je mu nemo duk coins ɗin da muke so mu yi amfani da shi. To yanzu za mu shiga cikin trading view ɗinmu kamar haka. Idan baka da ita ka sauke ta, domin a ciki ne za ka ji daɗin yin analysis ɗinka. So yanzu gashi ta buɗe. Idan ta buɗe zan ba da misalai da wasu coins ɗin ne, sannan zan nuna mana abu na farko da za mu fara sani akan technical analysis SMC strategy. So abu na farko da za mu fara magana akan shi shine pullback. Shine abu na farko da za mu fara magana akan shi. Kowa ya san meye pullback tukunna, sannan mu tafi gaba. So yau karatunmu gaba ɗaya dai at least zai ta'allaka ne kawai akan pullback. So kamar yadda kuke gani nan gurin, bari mu gani. So kamar yadda kuke gani, abinda ake kira da pullback shine inda kasuwa ta bayar da wata yi wani pullback, ta fitar da wani misali ita kasuwa ba ta tafiya direct kai tsaye, dole tana tafiya tana dawowa. Misali haka, idan in za a tafi sama ne, za a kasuwa tana tafiya haka, tana fitar da wani pullback haka, tana fitar da wani pullback haka. So a haka za a ji, a haka tana fitar da hayalo, a haka har a tafi sama. Ba zai yiwu a ce kawai ka shigo kasuwa kawai ga ta tafi a haka ba. A'a, ba zai yiwu ba. So dole ne ko da ta tafi a hakan a straight din, so dole sai ka ga a inda aka fitar da pullback. Dole ba lallai pullback din sai ya kasance haka ba, a yayin da ake tafiya kan ma ana fitar da pullback, tunda candle ne za su rinka fitowa haka, to dole ana fitar da pullback. Ba lallai pullback sai ya kasance yana fita a kamar hakan ba, haka hayalo, ba lallai sai haka ba. So a wannan bidiyon namu zan nuna yadda za mu san meye pullback, sannan ya ake gane pullback a cikin wannan bidiyon. So kamar yadda na faɗa da farko shine kasuwa tana tafiya ne a in za ta tafi sama tana tafiya a hayalo, haka har ta je inda take so ta je. Sannan kuma in za ta sauko ƙasa ne tana tawowa a haka a lower low high har ta tafi inda za ta. So kamar yadda na gaya muku, ba lallai tana fitar da irin wa'innan pullback din ba. So akwai hanyoyin da zaka bi ka gane pullback. Misali bari mu canza token, bari mu duba jup nan mu gani. Network ne sai a hankali. Bari mu ga Fatcoin, bari mu duba Fatcoin. So yanzu misali yanzu wannan coins din Fatcoin kamar yadda kuke gani. So idan kuka lura tun daga nan gurin, tun daga daidai nan gurin hannan haka sama ake yi, ko ba haka ba? So amma kuma ai ba a tafi direct saman ba, a'a ana tafiya ne ana fitar da pullback haka kamar yadda kuke gani gashi nan. Ba a tafi direct saman ba, ana tafiya ana sama ana ƙasa. Haka zalika da aka tashi dawowa ƙasan ma, idan kuka lura gashi nan haka gashi nan ana fitar da pullback ana. Haka zalika nan ma da za a koma sama gashi nan da aka fitar da wasu pullback haka. To wa'innan su ne ake kira da pullback. Su ma suna da amfanin su, wanda yi a nan gaba idan karatu ya nisa za ku gane amfanin su. So yanzu wannan shi muke ce ma pullback. So amma kamar yadda na gaya muku, misali kai kaso za ka yi trading ɗinka ne a daidai nan gurin. So akwai hanyoyin da za ka bi ka gane pullback, akwai hanyoyin da za ka bi domin ka rinka gane pullback. Misali, ba lallai kamar yadda na gaya muku, ba lallai sai kasuwa tana tafiya haka ba, kamar hakan yadda na lissafa muku haka ba. Ba lallai ba. Za ka iya ganin kasuwa ta tafi a straight, amma kuma za ka iya ganin ta haka, amma kuma an samu pullback. Misali bari mu fara misalin mu daga daidai nan gurin.
daga daidai misali bari mu gani yawwa. So misali daga daidai nan gurin wannan saman za mu tawo ƙasa, an tawo ƙasa ai. So daga nan gurin za mu fitar da fullback ɗinmu. Me dalilin da yasa aka samu wa'incan fullback ɗin, wa'innan fullback da aka samu haka aka dawo aka yi haka, duk dai gashi nan haka zo aka yi sama. So kun ga an samar da fullback a nan gurin, an samar da wasu fullback, kenan kasuwa ba ta tafi directly kai tsaye ba. To ta yaya za mu tabbatar da cewa wannan fullback ɗinmu valid fullback ne mai kyau, ingantaccen fullback? So shine abu ɗaya za mu yi domin mu tabbatar da haka, cewa tabbas a nan gurin an samu fullback ɗin. Shi ma yana da amfani, akwai abubuwan da yake nunawa, in muka je gaba duk za ku fahimta. So misali yanzu daga daidai nan gurin da kasuwa ta fara tawowa ƙasa haka ƙasa. So abinda za mu duba shine ina ne muka samu fullback. A yayin da kasuwa take tawowa ƙasa, mun samu wani candle gashi nan ja guda ɗaya, nan ma mun ƙara samun ja, nan ma mun ƙara samun ja, ga wani ja. So abu ɗaya za mu duba a yayin da kasuwa take yin ƙasa, muna so candle a samu wani candle wanda ya yi sweeping liquidity na wani candle na bayan shi. Misali bari in muku misali yadda za ku gane. Misali a samu wani candle wanda ya wuce na bayan shi da tsawo ta sama, wanda ya ɗara na bayan shi ta sama ba ta ƙasa ba, ya zama na cewa ta ƙasa bai ɗara shi ba amma ta sama ya ɗara shi a yayin da ake yo ƙasa kenan. Misali yanzu ana yo ƙasa haka, kamar haka da kuke gani. To ya ka samu wani candle gashi nan, sai sweeping ɗin liquidity candle ɗin da ke bayan shi. Ina fatan kun fahimce ni. Ya yi sweeping ɗin liquidity na candle ɗin da ke bayan shi. Bari dai in ƙara misali yadda za a fahimce ni sosai, don wataƙila wasu ba lallai sun fahimci inda na dosa ba. Misali a yayin da ake yin ƙasa, wannan ina magana ne a yayin da ake yin ƙasa. In ana yin ƙasa, to in dai wani candle suna fitowa, inda aka samu wani candle a maimakon ya biyo ƙasa, ya yi ƙasan na bayan shi, sai kuma ya ɗara na bayan shi da tsawo, kamar yadda na gwada muku akan wannan candle ɗin. A yayin da ake yi ƙasa, ga wani candle nan ja a nan gurin da na zana shi, an ɗan samu yawwa gashi nan da na zana shi. Me ya kamata a samu wani candle ɗin a ƙasan shi, a samu wani a ƙasan shi ma, a samu wani a ƙasan shi. To in aka samu matsala, ya zama na cewa wannan candle ɗin, sai aka samu wani candle ɗin gaban shi, sai kuma ya zo misali aka samu candle ɗin gaban shi, sai ya zo sai ya ɗara shi tsawo ta sama. Kun fahimta? Sai ya ɗara shi tsawo ta sama, kamar yadda kuke gani a nan gurin. Wannan candle ɗin, wannan green ɗin candle ɗin, bearish ɗin, bullish ɗin, ya ɗara wannan, ya wuce wannan. Ina fatan an fahimce ni. Bari na ƙara bayani guda ɗaya. Yanzu wannan candle ɗin da ya taho, wannan ma ya taho. Idan kuka lura wannan na farkon, to wannan na biyun wanda yake bin shi a baya, ai bai wuce har sama ba. Inda a ce ya wuce har sama, ya zo ya ɗara wannan na farko na bayan shi, na biyun ya zo ya ɗara na bayan shi, to an sami pullback, valid pullback kenan. Amma kuma ya kasance cewa kuma bai ɗara shi ta ƙasa ba wai ta sama da ta ƙasa ya ɗara shi haka ba. A'a, sai ya zama na cewa, ina dai zuwa dai a nan, ba lallai ina ga a fahimce ni sosai ba. Bari mu gani. Yawwa, su a nan gurin kasuwa tana tafiya a haka. An samu candle, an samu wani haka ita samun candle ana yi ƙasa. To daga sanda aka ce maka ana tafiya haka, sai zama na wannan candle ɗin kawai sai wani candle ya fito a haka, sai ya zo sai ya yi sweeping ɗin na bayan shi. Kun ga ya ɗara na bayan shi, sannan aka samu wani candle ya fito, aka ci gaba da tafiya haka, kawai sai aka ƙara samun wani, shi ma ya sweeping ɗin shi ta sama, amma bai yi sweeping ɗin shi ta ƙasa ba. Iya ta sama ya yi sweeping ɗin shi, bai yi sweeping ɗin shi ta ƙasa ba. A yayin da ake yin ƙasa kenan, wannan muna magana a yayin da ake yin ƙasa ne. So mun samu fullback, kaga kenan anan mun samu fullback, sannan anan ma mun samu fullback. An ci gaba da tafiya, ko shi aka samu wani, shi ma ƙara sweeping ɗin shi, to mun ƙara samun wani fullback a nan gurin. An ci gaba da tafiya. To wannan shi ake ce mawa fullback.
SMC strategy kenan. Wannan shine fullback, yana da amfanin shi wanda sai mun je gaba tukunna sannan kowa zai fahimci me amfanin shi. So amma ina so ne mu ɗau karatun one by one, daki bayan daki, domin mutum ya gane. So wannan shi ake ce mawa fullback, kuma valid fullback. A yayin da ake yo ƙasa kenan, in ana yo ƙasa shine ake so ya sweeping ɗin liquidity, a samu candle ɗin da ya sweeping ɗin liquidity na candle ɗin da ke bayan shi, kamar yadda na muku bayani. Ana tafiya haka, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Kun ga ai da ake tahowa a haka, ai babu wanda ya wuce wani ta sama. Na farko mai bi mai bai fi shi tsawo ta sama ba, ta ƙasa ya fi shi tsawo. Shi ma mai bi mai ta ƙasa ya fi shi tsawo ba ta sama ba. Shi ma a haka ake tafiya. To ko sai a kwatsam ya aka samu wani sai ya zo ya sweeping ɗin shi ta sama. Kun ga ai ya ɗara na bayan shi ta sama, a maimakon ya wuce ta ƙasa. Kaga kenan an samu fullback a nan gurin. A nan mun samu valid fullback, saboda ta sama ne kawai ya ɗara shi, bai ɗara shi ta ƙasa ba. Ba wai ta ƙasa da ta sama ba, a'a ta iya sama kawai. Bai ɗara shi ta ƙasa ba, bai ɗara shi ta sama ba. Za kuma ta iya yiwuwa an ci gaba tafiya, an ci gaba tafiya, an ci gaba tafiya, an ci gaba tafiya, an ƙara samun wani sweeping liquidity, amma kuma sai ya zama na cewa bai ɗara shi ta ƙasan ba, amma kuma sun zo daidai tsawo ɗaya daidai ta ƙasa, amma ta sama kuma ya ɗara shi. So it's normal. Nan ma mun sami fullback. An ci gaba da tafiya, an ci gaba da tafiya, an ci gaba da tafiya, an ci gaba da tafiya. Ko a ƙara samun wani candle ɗin wanda ya sweeping ɗin na bayan shi, ya ɗara shi ta sama ba ta ƙasa ba. Ta sama ba ta ƙasa ba. Wannan shine idan ana yin ƙasa kenan. Ina fatan kowa ya fahimci. Na san dai wannan bayani da nake ta dawowa ba, insha Allah na san an fahimci inda na dosa. So wannan kenan. So sai kuma abu na gaba da za mu magana akan shine a yayin da ake tafiya sama. Ana tafiya sama, ana tafiya sama, ana tafiya sama, ana tafiya sama. Shi ma exactly, amma shi ana so ya sweeping ɗin liquidity ta ƙasa ne. Ta ƙasa. Kun gane? Ta ƙasa, ta ƙasa, to mun samu fullback a nan gurin. Ina fata an fahimce ni exactly, amma kuma shi ta ƙasa ake so a yi sweeping ɗin shi ba ta sama ba. Idan ana tafiya ƙasa, to ana so a samu candle ɗin da ya sweeping ɗin liquidity ta sama. Idan kuma sama ake tafiya, ana so a samu candle ɗin da ya sweeping ɗin liquidity ta ƙasa. Kuma kamar yadda na gaya muku, kada ya zama candle ɗin ya yi sweeping ɗin candle ɗin bayan shi ta sama da ta ƙasa. A'a, ya kasance in ƙasa ake yi a ce kawai ta sama kawai aka yi sweeping ɗin liquidity. In kuma ƙasa ake in sama ake yi kuma a ce ta ƙasa ne kawai aka samu sweeping ɗin liquidity. Ina fatan an fahimta. Ana tafiya haka, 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 haka. So kawai aka samu wani sai sweeping ɗin wannan ta ƙasa ba ta sama ba. Haka, amma kuma tsawon misali, bari in ɗan gyara. Yau ana tafiya haka, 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 haka. Ya aka samu wannan sweeping ɗin liquidity na kusa da shi ta ƙasa. Ta ƙasa, kun fahimce ni? Sai aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya. Nan ma aka ƙara samun wani ya sweeping ɗin shi ta ƙasa, banda ta sama, iya ta ƙasa kawai. Ya ɗara shi, ko ɗanya ya ɗara na bayan shi, to an samu fullback, kuma valid fullback kenan, in dai ba wai ta ƙasa da ta sama bane ba. Aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya. An ƙara samun wani sweeping ɗin liquidity a nan gurin. An ci gaba da tafiya, an ci gaba da tafiya. So wannan mun samu fullback a nan, nan ma mun samu fullback, nan ma mun samu fullback. Wannan shine abin da ake ce mai fullback. Ina fatan kowa ya fahimci dai wannan, kuma an riƙe shi, tunda dai ba wani abu bane mai wahala. Kawai dai abin da zaka gane shine sama ake yi ko ƙasa ake yi. Sama ake yi ko ƙasa ake yi. Yanzu misali a nan gurin, dai nan gurin za mu ba da misali. Misali yadda ya taho haka, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. To kun ga da aka taho haka, sai aka samu sweeping liquidity ta sama. To saboda haka anan mun samu fullback, sai aka da aka ci gaba da tafiya. Har aka ci gaba da tafiya, to a nan gurin muna da fullback. Za mu ja nan gurin a matsayin fullback ɗinmu. Mun samu fullback ɗaya a nan gurin. So aka da aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya. Haka. Bari mu gani. Yauwa, so a nan gurin ma ana tafiya, sai aka samu wannan candle ɗin, wannan kai, zanen nawa ne. Wannan candle ɗin wannan. To in kuka lura za ku ga ba a samu wani fullback a nan gurin ba. Ba fullback bane ba. Na yi tunanin ko akwai fullback, ba fullback bane ba. Sannan mun taho har nan gurin. Idan kuka lura, yau ga misalin mu a nan gurin. Idan kuka lura wannan candle ɗin, wannan jan candle ɗin dogon nan, ai yayi sweeping ɗin ta bayan shi ne ta ƙasa, kuma yayi ta sama. Saboda haka wannan ba fullback bane ba, saboda yayi sweeping ɗin na bayan shi ta sama da ta ƙasa, duka ya fi shi tsawo. To wannan ba za mu ɗauke shi a matsayin fullback ba.
yau ba za mu ɗauke shi a matsayin fullback ba saboda ta ko ina yayi sweeping din shi. Amma kuma idan ka taho kuma na gaban shi ga wani green nan a gaban shi, wannan green din da yake gaban shi, to shi kuma ga wani ɗan ƙaramin green nan a gaban shi, shi kuma kun ka lura ai yayi sweeping din shi ne ta iya sama kawai, ta iya sama. To tunda yayi sweeping din shi ta iya sama, sai mu nemi high din gurin, ba candle din zamu ɗauka ba, high din inda ya fi high nan gurin. Kun fahimta? To shi zamu ɗauka a matsayin fullback din mu, ba wai daidai nan din, tunda shi nan yana ciki ne candle din, gashi nan na mai alama ya ɗan yi sweeping din da kaɗan, in kuka lura da ɗan kaɗan yayi sweeping din, saboda haka mun samu fullback. Amma ba nan din zamu zana ba, a'a sai mu duba ina ne ya fi high sai mu zana gurin. Ina fata an fahimce. Ko shi wannan din na farkon nan da muka fara samun wannan fullback din akan shi, wannan green din kenan da muka samu fullback akan shi, to ba shi zamu ɗauka ba, high din zamu ɗauka, nan din shi zamu ɗauka high din. Kuma kun ga high din ai ba candle din bane, wani candle ne na gaban shi shine ya zama high din. So ko akan shi ma mun samu fullback, saboda idan kuka duba da kyau shi ma yayi sweeping din shi ne ta iya sama kawai banda ta iya ƙasa. Kun ga anan gurin ma mun samu candle har biyu inda suka tabbatar mana da cewa mun samu fullback a gurin, saboda haka nan zamu ɗauka, high din zamu ɗauka. Shi ma nan gurin da muka samu high din zamu ɗauka. Mun ci gaba da tafiya, anan ma mun ƙara samun wani fullback din. Idan ka duba da kyau yayi sweeping din na bayan shi ta sama kawai banda ta ƙasa, sai aka ci gaba da tawowa a nan gurin. Anan ma mun ƙara samun wani fullback din a daidai nan gurin, shi ma aka lura yayi sweeping din liquidity na bayan shi ta sama kawai banda ta ƙasa. Sai mu ci gaba da tafiya haka muna tafiya. So shi ma anan gurin mun ƙara samun wani fullback din, sakamakon wannan green din yayi sweeping din wannan green din. Kun gan shi da kyau ko? Yayi sweeping din shi ta ina? Ta sama ba ta ƙasa ba, banda ta ƙasa iya ta sama kawai. Saboda haka mun samu valid fullback mai kyau muka samu. Mun samu fullback guda nawa a nan gurin? 1 2 3 4 5. Mun samu fullback har guda 5. So wannan shine abin da ake kira da fullback. A nan gaba in muka ci gaba da karatu za ku fahimci me amfanin fullback, amma yanzu dai kowa ya rike me fullback. Sannan kamar yadda na ga muku idan ana tafiya sama, shi kuma bari mu yi muku misali da wanda idan ana tafiya sama zai kasance a matsayin fullback. Bari mu samu wani da aka yi doguwar tafiya zuwa sama, sai mu dauke shi mu bada misalai da shi. Bari mu yi misali daga daidai nan gurin, daga daidai wannan high din, daga daidai wannan low din kai zance, daga daidai wannan low din zuwa wannan high din. Kun fahimta? Tun daga nan gurin idan ka lura tafiya sama kawai ake, tun daga nan gurin. So amma tafiya ai ba an tafi bane direct kai tsaye kawai, a'a ba direct kai tsaye aka tafi ba. Saboda haka so yanzu muna so mu samu candle din da yayi sweeping liquidity ta ƙasa banda ta sama, shine zai kasance a matsayin fullback din, wanda iya ta ƙasa kawai banda ta sama. Saboda haka ina tsammanin cewa mun samu fullback ɗaya a nan gurin. Kun gan shi? Wannan red din yanayin abin rubutun nawa ne sai a hankali, kai network kuma. Wannan red din to yayi sweeping din wannan red din na bayan shi. Kun gani da kyau? Yayi sweeping din shi ta ina? Ta ƙasa banda ta sama. Saboda haka mun samu fullback guda ɗaya a nan gurin. So sai aka ci gaba da tawowa ƙasa ko sai aka zo aka wuce sama. Bari mu gani. So a daidai nan gurin ma mun ƙara samun a banda wannan ba liquidity bane. Bari mu gani. A yayin da ake tafiya sama muna so mu samu candle din da ya sweeping liquidity ta ƙasa kawai banda ta sama. Saboda haka duk wannan kaɗai za mu ɗauka. To saboda haka tunda mun samu a nan gurin, to ba shi za mu ɗauka ba, nan za mu ɗauka. Ga dai shi anan dai muka samu fullback ɗinmu, amma kuma wannan za mu ɗauka ba wannan ɗin ba, wannan za mu ɗauka a matsayin fullback ɗinmu. Shi za mu ɗauka a matsayin fullback ɗinmu. Bari na shaida nan gurin mun samu fullback guda ɗaya a nan gurera. So kamar yadda kuke gani an ci gaba da tawowa sama daga daidai nan gurin an ci gaba da tawowa sama. Ana tafiya sama muna so mu ƙara samun wani candle da ya sweeping liquidity ta ƙasa, iya ta ƙasa kawai banda ta sama. So nan ma mun ƙara samu. Mun ka lura shi ma wannan candle ɗin kai sai a hankali. Mun samu fullback a nan gurin, wannan candle ɗin da wannan candle ɗin ga ina ya sweeping liquidity ta ƙasa. Saboda haka sai mu ɗauki wannan low ɗin, shi za mu ɗauka tunda yanzu muna neman low ne ba high ba.
yauwa shi za mu dauka. Wannan misali ne na ana tafiya sama, so za mu ci gaba da tafiya, mu ci gaba da neman fullback ɗinmu, sai mun gama neman fullback ɗinmu ga baki ɗaya tukunna a kasuwar kafin mu san me za mu yi a kasuwar. Saboda haka tun daga nan har nan gurin ba mu samu wani fullback ba, saboda haka yanzu kawai nan za mu ƙara ɗauka a matsayin shine high ɗinmu. Saboda haka a nan gurin mun samu fullback guda nawa, tun daga nan gurin da aka taso tafiya har aka zo nan gurin mun samu fullback guda biyu gashi nan. Saboda haka wa'innan fullback ɗin suna da amfaninsu, suna da amfanin kasansu. So sai a je a ci gaba da practical akan fullback domin kowa ya ƙara gane me fullback, me ake nufi ma da fullback tukunna, sannan yaya fullback suke. Na san dai insha Allah a cikin wannan bidiyon kowa ya fahimci me ake nufi da fullback, sannan ya fullback yake. Sannan kuma ka san yadda za ka gano fullback a yayin da ake tafiya sama, sannan kuma ka san yadda za ka gano fullback a yayin da ake tafiya ƙasa. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. In baka mana subscribing ba ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun sauran bidiyo idan mun ɗora insha Allah.